Bismillah wassalatu wassalamu ala sa'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yan uwa barkamu da dawowa cikin wannan shiri na shirye-shiryen Ramadan wanda kungiyar cibiyar Almajad ta shirya domin gabatar wa yan uwa musulmai, da fatan Allah ya samu dace da kuma karbi ibadunmu da za su gabata cikin Ramadan da ma wanda muke yi yanzu gaba daya. A wacan halakar mun tsaya akan cewa akwai wasu dalilai waɗanda suke sa mutum ya sauke azumi ba tare da kuma cewa ya rama su ba, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa wa alladhina yutiquna fidyatun ta'am miskin, waɗanda ba za su iya azumi ba aikin su abin da za su yi wanda Allah ya ɗora musu shine fidyatun ta'am miskin. Wannan ciyarwa kuma za su yi da kansu, waɗanda suke waliyansu masu kula da su za su iya musu kuda ba tare da sun san an yi ba, to da ka za su yi musu wannan aikin. Daga cikin waɗanda za su sha azumi ba za su rama ba, dangane da abin da ya shafi fatawar Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Mas'ud. Daga cikinsu akwai mai ciki da mai shayarwan da suka ji tsoron kansu ko kuma ɗan da suke shayarwa zai iya halaka, ɗan da za su ke shayarwa ko ɗan da yake cikinsu zai iya halaka ko su za su iya halaka. To waɗannan Abdullahi bin Mas'ud yake cewa da matarsa wacce take Hubla mai ciki, anti bi manzilatil ladina yutiqunahu wa alayki alfidaa wa la qada alayki, ke kina daga cikin waɗanda Allah subhanahu wataala yake cewa wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin. Saboda haka abin da yake kanki shine zaki ciyar ba tare da kirama ba. Amma a wannan hali yake kasancewa mace za ta ciyar ba za ta rama ba, hali ne wanda tana tsoron abin da yake cikinta zai iya halaka, ko kuma tana tsoron abin da take shayarwa zai iya halaka ko ita za ta iya halaka. To wannan halin ne, amma ba haka kawai ba. Idan mace ta tabbatar cewa lafiyanta lau, azumin ta na tafiya lafiya lau, tare da cewa tana shayarwa, tare da cewa tana da ciki, to babu dalilin da kawai za ta zo ta ɗau wani da abu ta ce shikenan kawai. Wa Allah subhanahu wataala yana cewa wa alal ladina yutiquna fidyatun ta'am miskin. Sannan kuma Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Umar ya ce wa alal ladina yutiquna fidyatun ta'am miskin. Saboda haka bari ta sauke azumi. Shi ma irin wannan sai mu dora shi akai irin bayanin da muka yi a halkar da ta gabata. Allah subhanahu wataala ya san abin da yake cikin zuciyarka, ya san abin da ya'lamu kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur. Allah subhanahu wataala ya san alha'inar ido, ya san idan da suke alha'inai ne, sannan kuma ya san abin da cikin da zuciyanka ta ɓoye. Saboda haka imaninka da Allah subhanahu wataala shine zai yi maka hukunci wajen cewa ka ɗabbaka wannan ayar ko kuma fatawar ta Abdullahi bin Mas'ud da Abdullahi bin Umar akan ki ko ko a. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.